Assalamu alaikum, ci gaban karatunmu. Yauwa kamar yadda na gaya muku, gashi nan mun shigo new project. Abu na farko da za mu duba a nan shi ne akwai edit. A wajen editing akwai hanya guda biyu da za ka yi editing ɗin bidiyonka. Hanya ta farko ita ce idan kana so za ka yanke bidiyo, misali a nan gurin kana so ka yanke bidiyo. Za ka iya taɓa bidiyon haka, zai kawo ka guri kamar nan gurin. Na farko muna da split, na biyu muna da volume, na uku muna da animation, na hudu muna da effect, na biyar muna da delete, na shida muna da speed, na bakwai muna da beat, na takwas muna da crop, na tara muna da duplicate, sannan muna da replace, muna da overlay, muna da adjustment, akwai filter, akwai retouch, akwai quality, akwai video quality, akwai remove background, akwai AI remover, sannan kuma akwai AI expand, sannan akwai AI remix, akwai eyes contact, akwai relight, akwai opacity, akwai motion blur, akwai lip sign, akwai transform, akwai auto frame, akwai stabilize, akwai camera tracking, akwai extract audio, ga su nan duka, akwai reduce noise, duka ga su nan. Wannan kenan hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma idan ka taɓa wannan edit ɗin, idan ka taɓa wannan edit ɗin zai dawo da kai gurin da mun nuna hanya ta farko kenan. Wannan ita ce hanyar da za ka bi idan kana so za ka yanke bidiyo. Idan za ka yanke inda ba ka so kuma, wani abu za ka taɓa ka yanke inda ba ka so. Abu na farko kamar yadda na gaya muku, idan ka taɓa wannan edit ɗin zai kawo ka guri kamar nan. Idan ka taɓa shi ma bidiyon zai kawo ka gurin da ya kawo mu na farko. Idan kana so ka yanke bidiyo shi ne za ka yi amfani da wannan split ɗin. Wannan split ɗin, shi wannan split ɗin kamar reza yake. Idan ka misali idan ka taɓa ka danne za ka ga ya rabu gida biyu. Wannan kenan. Idan kana so idan ka yi kuskure ba nan kake so ka yanke ba, za ka iya yin amfani da wannan alamar ga ta nan a nan inda na taɓa ɗin nan. Ka ga ya dawo ya zama undo split. Idan ka taɓa shi kuma ya dawo ya zama redo split. Wannan shi ne undo da redo. Wannan shi ne. Misali. Abin da za ka fara yi na farko shi ne sai ka tsaya ka saurari bidiyon ka kamar haka. Yawwa. Kun gani daga nan gurin ina so zan fara yankewa sai in taɓa. Bayan na taɓa wannan split ɗin kar ka manta split za ka taɓa. Idan ka taɓa split kamar haka sai ka dawo. Kun gani nan gurin inda ba na so nan zan dawo baya sai in taɓa shi. Sannan akwai gurin da ya nuna min delete sai ka taɓa wajen delete. Nan ne gurin da za ka taɓa. Abu na gaba da za ka sai ka tsaya ka ƙara saurara ka ji. Yawwa ka ga nan ma ba daidai ba ne, sai ka ƙara taɓa split ɗin kamar haka, sai ka dawo nan ɗin inda ba ka so sai ka yanke ka goge misali. Yawwa, ka gani nan duk ba daidai ba ne, sai ka ƙara yin split sai ka goge shi. Sannan akwai wata hanyar ma da za ka bi ka yi wannan ɗin bidiyon. Idan misali za ka iya sa yatsarka guda ɗaya sai ka danna bidiyon, za ka iya yin trimming ɗinsa, za ka iya trimming ɗinsa misali. Wannan kenan. Amma hanya mafi sauƙi ita ce ka yi amfani da split ka goge bidiyon ka. In ka yanke in ka goge shi kenan. Yawwa, za kuma ka iya amfani ka trimming ɗinsa. Da yake trimming ɗin shi ma dai gashi nan. Yawwa, sai ka ƙara split sai ka yanke ka goge. Sai ka ƙara yankewa gashi nan dai ina bi ne ina cire gun da ba na so mu je. Yawwa, gashi nan sai ka taɓa shi bidiyon sai ka yanke. Gashi nan. Nan gurin. Gashi nan ma. Idan kana so za ka yanke tsakiya kun gani daga nan wannan bidiyo na farko shi kuma nan bidiyo na biyu nan tsakiyan ba na son shi. Daga inda na tsaya ɗin nan to daga nan za ka tsaya sai ka yanke shi sai ka zo daidai gun da ba ka so nan ma sai ka yanke. In ka tashi sai ka taɓa da yatsarka zai nuna maka delete sai ka goge. Amfanin shi split kenan. Sannan sai amfanin volume. Volume shine amfaninsa shine ka ƙaro ƙara. In ka taɓa ka ƙaro ƙara kamar haka za ka ji bidiyon ka ya ƙaru. Misali gashi nan. Yawanci mutane suna tambaya na akan yadda za su yi video lyrics kamar irin wannan. Da cewa na yi
yawwa so gashi nan shi ma wannan ina so in ƙara mai volume sai in taɓa sai in zo wajen volume sai in zo in wannan yawwa shi ma ina so zan yanke nan in dawo da shi ya zamanto ya yi kyau misali yawwa so gashi nan wajen nan ma ina so zan buge shi yawwa so mu je zuwa daga nan gurin ina so nan baya ba na so sai in goge shi misali yawwa so gashi nan nan ma sai in ɗan yanke shi wannan abin da na yi yanzu shi ake wannan abin da na yi yanzu shi ake kira trimming yawwa so na riga da na gama yawwa to ga bidiyon yanzu na riga da na gama yankewa misali yawwa so kun gani na riga da na gama yayyanke abin da nake so so yana so in nuna kamar irin wannan misali to gashi nan abin da zan yi sai ne split ɗin gurin sannan sai in zo sai in taɓa wannan plus ɗin wannan alaman plus ɗin ita zan taɓa misali yawwa so abin da za mu yi sai yanzu sai mu ɗauki waƙar da za mu yi aiki da ita misali ga ta nan sai mu zo mu saka ta so gashi nan abu na gaba da za mu yi sai mu ɗan yi zooming ɗinta inda za mu ce alamar tiktok ɗin to gashi nan bari in kunna ka ji misali to gashi nan sai in goge nan saboda ina so waƙan ta fara da wuri cikin gashi nan yawa wannan kenan so nan ma tun da gashi nan sai in yanke nan ɗin shi kenan yawa nan ɗin ma sai yanzu sai in taɓa sai na goge shi gashi nan yawa so kamar yadda na faɗa a baya na ce introduction ne so yanzu mun yi magana akan yadda za ka yanke bidiyo split kenan so in dai ka ga an sa split in dai ka ga split to yana nufin a yankewa kamar reza yake sannan volume kuma wajen ƙaro ƙara so a nan za mu tsaya da karatunmu na yau so karatu na gaba za mu tashi akan animation da effect